shin ko kusan duk kukan da jariri yake mutu Kwadina kuka shiru yake? Ku biyo ni mu je kasuwar Kwadina dake gesau birnin Doki, haɗe jan jihar Jiga a tarayyar Najeriya. Idan na ce kwado, ina nufin frog. Jinsin kwado na da dama, akwai mai guba, akwai mara guba. Sai dai hakan bai hana mutane cin sa ba. Kai in takaice muku, mutanen da suke cin wannan nau'in halittar sun bayyana cewa ɗanɗanon kwado ya fi na kifi domin shi da gishirinsa da kuma maginsa Allah halicce shi kamar yadda masu cinsa suka bayyana. A wannan sana'a ta kwaɗi, matasa da dama ne suke ci su sha har su ciyar da wasu. Kai har Haji wani ya taɓa zuwa a wannan sana'a ta Kwadina. Kasuwar dai ta zama cibiya da ƙabilu daban-daban a faɗin ƙasar nan ke zuwa domin hada-hadar Kwadina a duk ranar Lahadi da kasuwar ke ci. Inda ake loda Kwadina zuwa kudancin ƙasar Najeriya irin su jihohin Benue, Imo, Calabar, Port Harcourt, Ondo, Oyo da Enugu da dai sauransu. Ana bankaran kwadin kamar yadda ake bankaran kifi, a sashi a tsinke ko kwalaye ko kuma buhuhuna. Bayan tsaftace duk wani datti da kwadin yake da shi, bi ma'ana za a feɗe cikinsa a cire duk wani datti da ke cikinsa. Ana samun kwadinan ne daga jihohin Bauchi, Zamfara da wani bangare na Niger da ƙasar Chad da Togo da dai sauransu. A ƙasashe da dama har kiwata kwado ake tamkar yadda ake kiwon kifi. A binciken da wasu masana suka gudanar sun bayyana cewa duk kukan da jariri yake muddin kwado yana kuka shiru yake saboda sautin da kwadon yake fitarwa wanda galibi aka yi itikafin yana birge yara. Kwado wato frog wani nau'in halitta ne da ke rayuwa a cikin ruwa ko wuri mai ɗan damshi ko kuma ƙasa. Yana kuma jerin nau'in halittun da suka jima a doron duniya. Domin ana kyautata zaton nau'in halittar kwado yana doron duniya tun gabanin halittar ɗan adam a ban ƙasa kamar yadda masana suka bayyana. Akwai kwadin da ke rayuwa a kan bishiya, akwai waɗanda ba sa rayuwa a cikin ruwa, amma galibi an fi samun ire-iren wannan nau'in a ƙasashen Turai. Galibi a nan yankin nahiyar Afirka an fi samun nau'in halittar kwadi masu zuwa wuri mai damshi ko kuma cikin ruwa, kuma masu rayuwa a cikin ruwa da kuma ƙasa. Ni ce dai ta kwar kullun Sadiqa Aisha Umar Meamalari, nake muku fatan alkhari a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da bibiyana domin ilmantar da ku har ma da nishaɗantar da ku.